gaskiya TV. In yau ka fara zuwa tashar nan da na mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwar sabon labari ya fito za mu sanar da kai insha Allah. Labarin mu na yau zaka zazzafan rikicin da ya barke tsakanin shugaban kasa da mai jiran gado. Wato maganar da Atiku ya akan zai dawo da subsidy idan ya ci zabe wato ta tada mu Bola Ahmed Tinubu hankali. Ina tunanin tunda Bola Ahmed Tinubu ya hau mulki ba a taba maganar da ta tada mai hankali ba kamar wannan magana. Saboda ya san cewa gwamnati ce ta cire subsidy kuma gwamnati ce ta ce za ta dawo da ita idan ta ci zabe. To kaga abu ne mai yiwuwa kuma talakawa dole ne za su yarda da wannan magana. Domin shi ko da a ce Atiku Abubakar yana da kudirin ya cire tallafin mai amma yanzu da wani ya cire ba shi ya cire ba ai ya gama komar talakawa. To don haka zai iya dawo da shi kuma ya san Bola Ahmed Tinubu ya san in aka dawo da tallafin mai an shafe mulkinsa. Wato ku dai saurare shi yanzu ku. I saw one of my opponents now say he will go back to subsidy. I read it. That is demonstration of a serious ignorance on governance and economy. Before I came here, 27 states are unable to pay salaries. Not to even talk of pensioners, salary of workers in your state. I know a man that raised whose nickname half salary. They come to the federal cap in hand, unable to do anything. Salary you pay feed families. Where are the local governments? They are in the states. Where are the concentration of population? They are in